hukunce-hukuncen biyan bukata. Abu ne sananne cewa musulmi da wanda ba musulmi ba duk sukan shiga banɗaki ba sau ɗaya ba a rana. Sai dai abin da yake bambance musulmai daga waninsu shine musulmai sukan lazimci wasu ladubba da addininsu mai girma ya sanya musu, shari'arsu wadda aka saukar da ita daga saman bakwai ta kiyaye su. Musulmi yakan suturta al'aurarsa daga idon mutane yayin biyan bukatarsa, kamar yadda yake suturta kansa daga aljannu da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa kariya tsakanin ganin aljannu da al'aurar 'yan adam shine idan ɗayansu zai shiga banɗaki ya ce bismillahi. Tirmizi ne ya rawaito shi. Kamar yadda musulmi yakan yi iya ƙoƙarinsa wajen ganin cewa najasa bata isa zuwa ga tufarsa ko jikinsa ba, in kuma wani abu daga najasa ya taɓa shi sai ya wanke. Musamman ma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ja kunnenmu akan hakan yayin da ya wuce ta wajen wasu kaburbura guda biyu, ya ce haƙiƙa ana yi musu azaba amma ba saboda wani babban laifi ba ne. Shi dai wannan ya kasance baya tsarkaka daga fitsari. Tsarki da ruwa ko da dutse ɗaya ne daga cikin mafi muhimmancin ladubban banɗaki, saboda hadisin Anas ɗan Malik Allah ya yarda da shi ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan zai tafi biyan bukata, ni da wani yaro kamata muna ɗaukar buta da sanda, sai manzon Allah ya yi tsarki da ruwa bayan ya gama. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Ƙari akan waɗannan ladubban, musulmi yakan nisanci fuskantar alƙibla ko bata baya a sahara yayin biyar buƙatarsa. Idan kuwa a cikin gini ne, to abin da ya fi shi ne kada a fuskante ta, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idan kun zo wurin biyan buƙatar ku kada ku fuskanci alƙibla, kada kuma ku bata baya wajen yin bawali ko bayan gida. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Haka nan ma musulmi yakan nisanci biyan buƙatarsa akan hanyar mutane ko inuwarsu ko wurin da suke taruwa, saboda faɗinsa ku ji tsoron wurin tsinuwa guda biyu. Sai suka ce menene wurin tsinuwa guda biyu? Sai ya ce wanda yake biyan buƙata akan hanyar mutane da inuwarsu. Muslim ne ya ruwaito shi. Kamar yadda ya haramta a shiga banɗaki da Alƙur'ani, saboda hakan wulakanta littafin Allah ne maɗaukakin sarki. Baya halatta a yi fitsari a cikin ruwan da baya gudu, kamar ruwan da aka tara don iyo, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kada ɗayanku ya yi fitsari a cikin ruwan da baya gudu sannan ya yi wanka da shi. Daga cikin waɗannan ladubbai da abubuwan da aka haramta, akwai waɗanda yinsu mustahabbi ne, akwai kuma abubuwan da yinsu haramun ne. Ana son nisanta daga mutane yayin biyan bukata a wurin da yake fili ne, kamar yadda ake son gabatar da kafar dama wajen shiga banɗaki da faɗin bismillah Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, yayin fitowa da gabatar da kafar hagu tare da faɗin ghufranak. Abu Dawud ne ya ruwaito shi. A ɓangare guda kuma an karhanta yin magana a yayin biyan bukata sai inda larura. Don gashi Abdullahi ɗan Umar ya ruwaito cewa wani mutum ya wuce ta wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a lokacin da yake bawali, ya yi masa sallama amma bai amsa sallamarsa ba. Muslim ne ya ruwaito shi. Kamar yadda aka karhanta shiga banɗaki da wani abu da yake da ambaton Allah a jikinsa, sai dai in ana jin tsoron sace shi, saboda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan zai shiga banɗaki yana cire zobensa. Abu Dawud ne ya ruwaito shi. Hakanan an karhanta shafar al'aura da hannun dama ko yin tsarkin ruwa ko na dutse da hannun dama, saboda faɗin manzon Allah kada ɗayanku ya riƙe gabansa da hannun damansa idan yana fitsari, kada kuma ya shafi bayan gida da damansa. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. A ƙarshe an karhanta yin bawali a cikin ramuka da wata tsaga, saboda kada wata dabbar ta cuce shi ko shi ya cuce ta. Tsarkin ruwa da tsarkin hoge. Babban rukuni a wajen biyan bukata shine tsarki, wadda yake nufin gusar da abin da ya fito daga gaba ko dubura da ruwa mai tsarki
ko da duwatsu da makamantansu wanda ake kira da tsarkin dutse. Dukkanin waɗannan tsarki guda biyu aiki ne na wajibi a kan mutum, wadda zai ba shi damar gusar da najasa ya kai shi zuwa ga tsafta da rabuwa da abubuwan da suke sabbaba cututtuka. Anas ɗan Malik yana cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan zai je biyar buƙatarsa, sai ni da wani yaro kamata mu ɗaukar masa ruwa da sanda, idan ya gama sai ya yi tsarki da ruwa. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Ya halatta a wadatu da tsarkin hoge kaɗai, amma da sharaɗi guda biyu. Na ɗaya, kada bawalin ko bayan gida ya wuce iya wurin da yake fitowa daga gare shi. Na biyu, tsarkin ya zama da shafa uku ne zuwa sama, har sai an tsarkake wurin bawalin ko bayan gidan daga alamar najasar. Ba da komai ake yin tsarkin hoge ba, dole sai abin da za a yi tsarkin da shi ya zama mai tsarki, halattacce, kuma zai iya tsaftace wurin najasar, kamar duwatsu da hankici da takardu masu tsarki da yadi ko tsumma. Kamar yadda yake wajibi ne abinda za a yi tsarkin da shi kada ya zamanto ƙashi ko kashin awaki. Saboda faɗin Salmanul Farisi, Allah ya yarda da shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya hana mu fuskanci alƙibla da bayan gida ko bawali, ko kuma mu yi tsarki da hannun dama, ko mu yi tsarki da duwatsun da ba su kai guda uku ba, ko mu yi tsarki da kashin dabbobi ko ƙashi. Muslim ne ya ruwaito shi. Kafin mu ƙare magana akan hukuncen biyan bukata, yana da kyau mu yi bayanin cewa ba a yi wa tusa tsarki, sannan kuma yin tsarki da ruwa ya fi yin tsarkin hoge, saboda tsarkin ruwa ya fi tsarkakewa da fitar da najasa.